da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Hankaka TV. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana wanda ko mutane suke ganin maganar kamar tursasa mutane yake so ya yi akan zaben ra'ayinsa. Wanda sai hakan ba hakan bane, wanda wani bidiyo yanzu ya bayyana na Dauda Kahutu Rararan. To kafin dai mu je mu kalli bidiyon da jin menene Dauda Kahutu Rararan yake cewa a dangane da wannan lamari, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa kwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'anda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraro. Dauda Kahutu Rarara ya yi gugar zana akan maƙiyansa, don haka maƙiyansa sai ku farka ku san Dauda Kahutu Rarara ɗin ya san me yake yi. Ga dai bidiyon takaitaccen abin da ya faru a dangane da Dauda Kahutu Rararan ya faɗi gaskiya akan masu zargin shi akan wani laifi wanda shi kuma bai aikata ɗin ba. Mu je zuwa. A wannan siyasar da Bola Tinubu na shugaban ƙasa, Nasiru Gawuna na gwamna, to duk wanda bai kawo akwatin shi ba gaskiya na ruwa, ga ta gaskiya. Duk yadda za ka yi, duk kokarin da za ka yi, wanda ka bata ma ya haƙuri. Ka gane duk inda za ka je ka ba da haƙuri akan maganar ga tsarin nan, a zo abu wannan tsarin na Nasiru Gawuna, saboda Nasiru Gawuna nan muna da abin tallatawa a kan shi. Ya yi gwamnati uku, ba ka da mai rikodin shi a cikinsu duka. Ya yi gwamnati uku, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duka waɗannan idan ka lissafa ba mai rikodin wani mutum. Ba kuma mai kamala wanda mutane suka karba, malamai suka karba, ka gani 'yan kasuwa suka karba kamar shi. Saboda haka baka da wani dan takara wanda zaka ce wannan ya cancanta a zaɓe, ba zai ma wahala talla ba. Saboda haka in ma yanzu zaka daga yanzu zaka fara tallar, to zuwa ranar zaɓe, zuwa lokacin kai wallahi ko daga farkon fara zaɓe zuwa ƙarshen zaɓe zaka ci akwatinka. In dai tallar gauna ne, in dai a faɗa abin da mutum yi ne, wanda zai zo yana hayaniya, wanda iyaka ya ce maka aikun kusa da an yi maka kusa to yake wani kusa. Iyaka hayaniya ce ba, za mu yi kaza, za mu wannan to za ka wannan. Kamar yadda Nasiru Gawuna ya faɗa, mu fita zaɓe da yaƙini mu yi addu'a. Bismillah tawakkaltu Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Kowa duk wanda yake cikin ƙwaryar birni, duk wanda yake wajen birni ya yi addu'a ya fita zaɓe. Duk wani wanda ya taho da shedi Allah zai magani, saboda shi kullum tunanin shi kada ka je dan hayaniya ya je ne aka ta ya zo ya maka hayaniya. Saboda haka abin da zai kare dan hayaniya, abin da zai magani dan hayaniya, idan zaka fita kai addu'a. Duk sharrin mai sharri Allah ya kiyaye ka. Iyaka ka je ka dangwala kuma ka tsaya a tabbatar maka abin da ka dangwala. Duk wanda ya zo ya dangwala ma APC, saboda ka kare mana wannan kura. Saboda yanzu mutanen gari da yawa wanda wasu ba siyasa suke ba, su ba APC suke ba. Ka gani? Misali mutanen mu na ADP, misali mutanen PDP, misali mutanen wasu jam'iyyu da yawa suna nan, har mutanen kwankwasiyar sun yadda nagartar Gawuna za su zaɓe shi. Saboda wancan da aka ɗauka a can ɓangaren an ɗauke shi ne yan kaka ba shi dole, saboda shi ɗan je kana yi ka ne. Da yawan su fa sun sani, su an ɗora musu wannan bawan Allah ne, ba sa ƙaunar shi, ba sa son shi, amma dai tunda an riga an sa shi ba yadda za su kuma ya guri ya riga ya kure musu. To akwai wanda suke cewa ko dai su ba za su zaɓe ba ko kuma za su zaɓi Gawuna. To kaga waɗannan ma namu ne, to kaga ba za mu bari waɗannan su yi zaɓe ba a zo kuma wani ya zo ya ce lalata mana kura. To muna magana ta in Allah ya kai mu ranar 18 ga wata, kowa ya fita zaɓe karfe 6 na safe, karfe 5:30, karfe 6 da kayi sallar asuba da ya kaza ka dira a bakin akwatu. Wuni guda dai ko wuni biyu ya kamata, musamman wanda yake aikin gwamnati da makamin gwamnati, musamman wanda yake da kwamishina SA chairman local government, wanda su ne yan jam'iyya, su ya kamata a gani a rika zabura a gurin akwatu. Idan ka zo ka ga chairman din fatin ka, idan ka zo ga sakataren fatin ka, idan ka zo ka escort ɗinka a gaban akwatu, zaka ji karfi kai dan jam'iyya wanda ka zo kana da ra'ayi ka zabi APC. In ka zaba ƙuri'ar ka tana nan. Saboda haka mu dinnan karfe 6 ya kamata kowa ya fita, karfe 6 kowa ya fita da ƙur'ashi. Ma'aikatan INEC da security su same ka a gurin, kuma su same ka cikin ladabi da biyayya. Ka zo ka dangwala ƙura'a ne a matsayinka na wakilin wannan bangare, za ka dangwala kuma ka tsara ƙura'a ka. Idan an kirga, wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, kowa ya watsi. Nasiru Gawuna ya zama gwamna, Allah ya taya shi ruku.